الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته cigaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina wanda ya daidaita shekara 2023 miladiya ayo insha Allah zamu yi majalisi na biyar majalisi na biyar insha Allah kuma jiya mun tsaya karshen suratu Zumar yau kuma insha Allah zamu tashi a farkon suratu Ghafir سورة غافر سورة مكية معنى تاسوكا ثم زن الله صلى الله عليه وسلم ينا غريم مكة كافين يهجرا يقوم مدينة سنن كما تنا دا آيو اي تمانين دا بيار ابن تكي كارن تروا شيني اكيدا مسمم بياني اكان غسكيا دا برنا وبنجي سبحانه وتعالى بان بسم الله الرحمن الرحيم يتي حاميم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد Ubangiji subhanahu wa ta'ala yace hamim wa'innan harufa ha'un da mimun Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik Allah ta'ala shine ya san me yake nufi da wannan wato babu wanda ya san ma'anan hamim sai Allah wa'innan ana ce musu al-huruful muqatta'ah wato harufa abun yayyankewa sun zo a farko-farkon surori da yawa na al-Qur'ani irin su alif lam mim alif lam ra irin su taha da sauransu to babu wanda ya san abinda ake nufi da su sai Allah sai dai wayannan suna nuna mu'jizan alqur'ani cewa alqur'ani ya hadu ne da irin wayannan harufan amma ya gagari wani kuma ya zo da irin sa sannan kuma yana karkato da kunnuwan kafirai izuwa ga sauraron alqur'ani saboda wasu saba magana da irin wayannan harufan ba hamim saboda haka idan kafir ya ji an ce hamim to sai kuma ya kada kunnen sa ya ji me za a faɗa a baya don bai gane wannan ba to sai ya ce masa tanzilul kitabi minallahi alazizul alim wannan saukarwa ne na littafi daga Allah subhanahu wataala mabuwayi kuma mai ilimi to galibi duk inda aka kawo irin wayannan harufan to zaka samu magana saukan alqur'ani ake yi duk inda aka kawo magana saukan alqur'ani sai yan wurare yan kadan don a tabbatar da cewa alqur'ani daga Allah ne ubangiji ta'ala ya ce tanzilul kitabi wannan saukarwa ne na alqur'ani minallahi daga wajen Allah ta'ala Allah ne ya saukar da shi alazizi ubangiji ta'ala mabuwayi ne alalimi kuma masani ne ba abin da ke buya masa wato ba abin da ke gagaransa kuma ba abin da yake buya masa alqur'ani ko shakka babu Allah ta'ala ne ya saukar da shi idan kai shakka to ka kafirta kai ba musulmi bane domin zalikal kitabu la raiba fihi wannan littafin shine alqur'ani babu shakka a cikin sa cewa daga wajen ubangiji ta'ala ya sauko shi yasa Allah ta'ala ya tanana tawa a cikin alqur'ani kuma fadin ubangiji ta'ala wa innahu latanzilu rabbil alamin نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين القرآن سوكر واني نو بنجين تالكي الله تعالى سوكر ومن زن الله صلى الله عليه وسلم القرآن تهني ملائكة جبريل دومين يوم تاني غرغدي دا القرآن سنن أو تصور هنا إنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد wato alqur'ani littafi ne gagarau
ba isa aka wata barna a gaban sa ko a bayan sa ba kuma saukarwa ne daga mai hikima wanda yake abun godiya shine ubangiji subhanahu wataala Allah ta'ala ya saukar da shi daga lauhin mahfuz don gurungun din sa a cikin wata ramadana a dare Laylatul Qadri zuwa ga baitul izza wani daki a saman duniya sannan kuma daga baitul izzan aka dinga saukarwa manzon Allah sa sama alqur'ani da kadan kadan a cikin shekara 23 shekara 13 yana makka shekara 10 kuma yana madina aya da ta fara sauka sune ayoyi guda biyar na farkon suratul alaq iqra bismi rabbikal ladhi khalaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam saboda haka ubangiji ta'ala ya saukar da wa'annan ayoyin a lokacin da manzo sun yake kogon hira malaika jibril ya shiga cikin kogon ya same shi ya saukar masa da wa'annan wahayi wa'annan ayoyi guda biyar sune farkon ayoyin da suka sauka اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من أقل من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سنن آية تكر شهد تسوق كما إتت واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وأن إتت آية تكر شهد تسوق وأن تكي غرغدي أكان أكياي تاشن القيامة تو الله تعالى شيء سوق أدى القرآن وما بوايني مي إلميني غافر الذنب الله مي غافر تزنبيني وقابل التوبي ومي كربان توباني شديد العقابي مي سننين عقوباني غوندي سابا مسد التولي وما ابوتين فللاني دبيوا لا اله الا هو باب امبوتا دا غسكيا سي شي اليه المصير مكوما ازوا غا الله ني سبحانه وتعالى انان اوبنجي تعالى ينا غيا منا صفوفين سا ني رحمه da kuma sifofinsa na intiqami wato azabtarwa ga wanda ya saba masa Allah ta'ala ghafirudz dhanbi ne mai gafarta zanuban da kai wanda suka wuce idan kai laifi ka tuba Allah ta'ala sai gafarta maka komin girman laifin kuma qabilit tawbi mai karban tuba ne dan duk wanda ya nemi gafara zanubansa sai ya kamata kuma ya tuba zuwa ga Allah shine ya koma zuwa ga Allah ta'ala to idan yace zai koma zuwa ga Allah bayan ya istighfar ya tuba Allah ta'ala bai zai kore shi ba zai karbe shi komin yawan laifuffukan sa kuma ubangiji ta'ala yana farin ciki da dawowar sa zuwa gare shi wato dan adam inda wani zai maka laifi a zai maka laifi indai babban laifi ne to idan yace ka yafe masa ma da wuya zaka yafe masa kuma ko ka yafe masa da zai dawo ya ci gaba da mu'amala da kai zaka ce baka so to Allah ta'ala ba haka bane zai yafe maka kuma in kace zaka dawo ka ci gaba da mu'amala da shi zai karbe ka ba zai jefar da kai ba to yasa yazo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yace Allah ta'ala yafi farin ciki da tuban bawan sa zuwa gare shi fiye da mutumin da yayi tafiya can cikin jeji da raƙumin sa da dan guzurin sa sai raƙumin ya bata da dan guzurin nasa gaba daya idan yace zai ci gaba da tafiya yunwa za ta halaka shi yace zai koma inda ya fito ma yunwa za ta halaka shi raqumin ya bata hadda guzurin sa gaba daya ina nan yana zaune a gindin bishiya ya sallama yana jiran mutuwa ta zo ta dauke shi ya sun koyar da kansa can da ya daga idon sa sai ya ga raqumin sa ya dawo yana tsaye a kansa kaga farin cikin da zai ba kadan bane don ya gama hararo halaka saboda tsabar farin ciki yana sai yace Allahumma anta rabbi wa ana abduka ya Allah kai ne ubangiji na ni ne bawanka sai ya kuskure yace Allahumma anta abdi wa ana rabbuka yace ya Allah kai ni ne ubangijin ni ne kai ne bawa na ni ne ubangijinka manzo sun yace akhda min shiddatil farah yayi kuskure saboda tsananin farin ciki domin da ba kuskure ba da yayi ridda ya bar addini musulunci yace shine ubangijin Allah Allah shine bawansa to wannan farin cikin da mutun zai yi bayan wata dukiyar sa ta bata ya gane ta ko wani abu nasa ya bata ya gane shi ko ya hararo halaka ya tsira to Allah ta'ala yana farin ciki da tuban bawansa zuwa gare shi fiye da wannan farin ciki domin idan mutum yaje yana sabawa Allah ta'ala ko yana shirka to ya bata ma'ana an yi asaran sa to idan kuma ya istighfar ya tuba to ya dawo kenan yanzu an gane shi to shi Allah ta'ala komin yawan laifin idan ka tuba kuma zai karbe ka shine ma'anan qabilit tawbi mai karban tuba tuban shine dawowa zuwa ga Allah ta'ala shikenan sai ka zo ka zama na Allah kuma da mutum jiya makiyin Allah ne ko mai sabon Allah ne yau kuma ya zama masoyin Allah kuma na Allah ya zama mutumin kirki bawan Allah Allah ya karbe shi ya karbi ainihin wato tuban sa to Allah ta'ala shine mai yin wannan
duk wanda yake son ya tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala to Allah ta'ala yana maraba da tubansa mun karanta a can baya farkon tafsirin mu cikin suratul zumar Allah ta'ala yana cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim ya wanda ya ku bayina da kuka yi barna kuka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala kar ku jebe tamani daga rahmar Allah kar ku jebe tamani daga rahmar Allah ku tuba zuwa ga Allah ta'ala Allah yana gafarta zanubai gaba daya Allah shine mai rahama mai jin kai saboda haka idan mutun ya tuba komin yawan zanubin sa Allah ta'ala zai karbi wannan tuban shi yake kiransa ma yazo ya tuba din shi yake kiransa yazo ya tuba to sai Allah ta'ala kuma yace shadidul iqab shadidul iqab Allah mai tsananin ukuba ne mai karban tuba mai tsananin ukuba mai tsananin ukuba ga wanda ya saba masa bai tuba zuwa gare shi ba to Allah zai masa mummunan kamu zai masa mummunan ukuba to ubangiji ta'ala ya tallata tuba yace shi mai rahama ne mai karban tuba ne mai gafara ne nan kuma yayi gargadi cewa duk wanda bai tuban ba kuma to Allah mai tsananin ukuba ne to wannan Allah ta'ala yana hada su domin kai tamani rahmar Allah kuma ka ji tsoron azaban Allah ka zama bainal khawfi war raja tsakanin tsoron azabar Allah da tamani rahmar Allah subhanahu wa ta'ala saboda ka shi shadidul iqabi ne mai tsananin ukuba ne liman tamarrada wa tagha wa athara al hayata ad dunya ga wanda yayi taurin kai yayi girman kai ya zabi rayuwar duniya akan lahira yayi girman kai baya bin umurnin Allah subhanahu wa ta'ala yayi zalunci to Allah ta'ala mai masa ukuba ne to kaga in kaji wannan sai ka tsorita to Allah ta'ala yana hada irin wannan kamar cikin suratul hijr ya ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim ka fadakar da bayina cewa ni wato mai gafara ne mai jin kai sannan kuma ni azaba ce mai radadi ni ina yafiya ina tausayi amma azaba ta kuma fa azaba ce mai radadi to in kaji Allah ta'ala ya cewa yana da yafiya yana da tausayi yana da rahama to sai kai tamani rahmar Allah idan kuma yace azaban sa mai radadi ne to sai ka ji tsoron azabar Allah ka daina abinda kake na sabawa ubangiji subhanahu wa ta'ala saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala mai ukuba ne kuma mai rahama ne sai kuma yace zidauli mabocin falala ne da ni'ima Allah mabocin falala ce falala ne da ni'ima kullun ni'imomin sa suna sauka akan bayin sa kuma da zamu lissafa su ba zamu iya ba wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha in kun ce za ku lissafa ni'imomin ubangiji ta'ala ba za ku iya kiyaye su ba Abdullahi ibn Abbas yace ma'anar zidauli shine zis sa'ati wal ghina ma abocin yalwa ne da wadata wato Allah ta'ala mawadaci ne mai arziki ne ba talaka bane saboda kalman at-taulu tana zuwa da ma'anar arziki kamar yadda ubangiji ta'ala yake faɗa cikin suratul nisa'i yace wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat duk wanda bai samu daman ya auri wato ƴaƴa ba mata ƴaƴa mu'minai ba to shikenan yaje ya auri bayi mu'minai tunda bai da kuɗin auren ƴa mu'mina to kaga wa man lam yastati minkum tawlan wanda bai da ikon dukiya shine tawlan bai da kuɗin auren ƴa to yaje ya auri baiwa an masa afuwa to shi yasa nan zittauli Abdullahi ibn Abbas yace ma abocin dukiya Allah mawadaci ne la ilaha illa huwa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah Allah shi kadai ne ake bautawa da gaskiya duk wani wanda ake bautawa ba Allah ba ana bauta masa da ƙarya ne kuma da barna zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul hakim wa al-aliyyul kabir Allah ta'ala shine wanda wato ake bautawa da gaskiya duk wani abu daban da ake bautawa ba Allah ba ana bauta masa ne da barna Allah shine madaukaki kuma shine wato ainihin mai girma sai kuma yace ilayhil masir wannan shi ma tsoritarwa ne zuwa ga Allah ne makoma wato duk abin da zaka yi a duniyar nan a ƙarshe dai zaka koma zuwa ga Allah ta'ala ƙarshen tikatik saboda haka dole zaka koma zuwa ga Allah
to ka ji tsoron ran da zaka koma zuwa ga Allah din don Allah yana nuna jiran ka ne inna rabbaka labil mirsad wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ku ji tsoron ranan da zaku koma a cikin sa zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai Allah ta'ala ya ji ma yujadilu fi ayati Allahi illa alladhina kafaru فلا يغررك تقلبهم في البلاد وبنجي تعالى لا يجادلك في آياتنا ما يجادلك في آيات الله باب وندي كي جايا دكاي أشان آيوين الله إلا الذين كفروا سوى اندسك كافري فلا يغررك تقلبهم في البلاد كده ججو يا وانسو دشاك اتا وانسو اتكين غرورو ya binnan ya rude ka wato ba mai jayayya da ayoyin Allah sai kafuri a ce Allah ya ce ya ce bai yadda ba a ja alqur'ani ya ce sam shi bai yadda ba to duk wanda yake inkarin ayoyin ubangiji ta'ala ko yana da awan shi musulmi ne to ya tabbata ya kafurta ko aya daya ko kalma daya kai inkari kace ba Allah ne ya saukar da ita ba ka kafurta ko da ko kana sallah kana azumi kana riya cewa kai musulmi ne ka bar addinin musulunci to shi yasa ubangiji ta'ala ce fala ya garurka taqallubuhum fil bilad kada jujju ya wanka furai da shakatawan su da sharholiyan su da suke a cikin garuruwa ya rude ka kai ma ka bisa hun su kaje kana karyata alqur'ani saboda dan jin dadi ne dan kadan a karshe kuma za a zo a dan dana musu kudan su ubangiji ta'ala a cikin suratu ali imran yace la yanghurannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad kada shakatawan kafurai a cikin garuruwa ya rude ka dan jin dadi ne dan kadan sannan makoma su wutar jahannama ne tir da shimfuda wutar jahannama saboda haka ubangiji subhanahu wataala yana mana gargadi kar mu rudu da sharholiyan da kafurai suke yi akwai ranan da za a kama su akwai ranan kindillanci a cikin suratul luqman Allah ta'ala ya ce numatiuhum qalilan thumma natarruhum ila azabin ghaliz zamu dan ji yadda su dadi ne dan kadan sannan kuma mu buƙatar da su zuwa ga azaba wanda take mai kauri ita ce azabar wutan jahannama ma'ana dan jin dadi ne dan lokaci a ƙarshe kuma za su je su fada cikin wutar jahannama sai Allah ta'ala ya ce kazzabat qablahum qawm ruhin wal ahzab min ba'dihim وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب وبنجد تعالى كذبت قبلهم قوم نوح كافين وإنهم الأمة كافر مكة da kafiran da suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato sauran kafirai Allah ta'ala ce akwai mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzonin su kazzabat qablahum qaumun nuh mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzon su kafin wannan al'umma ta ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi Nuhu shine farkon manzo wal ahzabu hakanan kuma jama'u min ba'dihim da suka zo ba mutanen annabi Nuhu su ma sun ƙaryata manzonin su sune Adawa da Samudawa da Fir'auna da jama'arsa su ma sun ƙaryata annabi Hud sun ƙaryata annabi Salihu sun ƙaryata annabi Musa alaihi salatu wassalam wannan kuma ana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakuri ne cewa kada ya daga hankalinsa kafin wa'annan su ƙaryata shi to su akwai wasu wanda suke kafin sa sun ƙaryata shi akwai Adawa sun ƙaryata annabi Hud akwai Samudawa sun ƙaryata annabi Salihu akwai Fir'auna da jama'arsa sun ƙaryata annabi Musa alaihi salatu wassalam ga kuma mutanen annabi Nuhu su ma sun ƙaryata shi kuma sun azabtar da shi wa hammat kullu ummatin bi rasulihim Allah ta'ala ya ce kowace al'umma ta yi mummunan nufi ga manzonta liya'khudhuhu domin wato su kama shi su halakar da shi kowace al'umma sanda ta yi niyyar ta halakar da annabinta Adawa sun yi niyyar halakar da annabi Hud Samudawa sun yi ta daukan matakai don su halakar da annabi Salihu Fir'auna da jama'arsa sun yi iya kokarin su halakar da annabi Musa alaihi salatu wassalam amma abun ya gagare su hakanan kafirai Qurayshawa
sun yi kokarin su halakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya kwace shi domin sun yi meeting akan da su je gidansa su kashe shi Allah ta'ala ya aika malaika Jibril ya ba shi labari cewa Qurayshawa suna son da su kashe ka saboda haka ka bar garin manzon Allah sasuma ya bar garin ya koma garin Madina shine sababin da yasa yi hijira to kafin wannan an yi wasu suma wanda suka yi kokarin kashe annabawa akwai ma wanda suka kashe annabawa an kashe annabi Zakariya da annabi Yahaya yace wajadalu bil batili sun yi jayayya kuma da barna li yudhibu bihi al haqa domin su tunkuɗe gaskiya da wannan barnan nasu amma fa akhastuhum Allah ta'ala yace na musu mummunan kamo shi na halakar da su fa kaifa kana iqab to yaya uquba ta take wato bayan ƙaryata manzannin ma sun yi ta kokarin yanda da su kau da gaskiyan da manzon yazo da barnan da suka zo da ita saboda haka suka dinga jayayya da annabawan Allah da barna domin su kau da mutane akan gaskiya to amma Allah ta'ala ya kama su ya halakar da su kuma addinin Allah ya ci gaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yakin fatahu makka ya ji ya samu gumaka 360 haka ya dinga rusa gumakan nan da sanda ina cewa jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa gaskiya ta zo barna ta kauce barna dama abun kawarwa ne to kaga shi ma manzo sama ya ci galba akan al'umarsa hadisi ya tabbata a cikin mustadrak na alhakim manzo sama yana cewa man aana batilan liyudhiba bi batilihi haqa faqad bari'a minhu zimmatullahi wa zimmatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya taimaka wa barna don ya tunkuɗe gaskiya da wannan barnan tasa wannan yayi wa alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawaye kazo kana tallata barna don ka tunkuɗe gaskiya da ita kowace irin barna kowace irin gaskiya ko ba kafirci ka kawo don ka tunkuɗe musulunci ma ka kawo abuwa na sabon Allah ko na tabarbarewan tarbiya masu rusa tarbiya don ka rusa tarbiyan al'umma to kazo da barna don ka rusa wato ainihin gaskiya to duk wanda yake haka to yayi wa alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawaye kuma su ma alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah sun masa tawaye Allah ya maka alƙawarin zaka shiga aljanna in kai ayyuka na gari manzon Allah ya maka alƙawarin zaka shiga aljanna idan kai aiki na gari to wannan alƙawarin ya maka tawaye ba za ka samu wannan rahaman ba saboda haka kada ka dinga tunkuɗe gaskiya da barnan da zaka kirkira sai Allah ta'ala ya ce وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار بنجي تعالى وكذلك هكنا حقت كلمة ربك كلمة أبنجي كتتبت وتكلم أزابة على الذين كفروا أكن وأن دسوك كافرت أنهم أصحاب النار تبسوا يموتني Allah ta'ala faɗi kalman yace la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'i yace wallahi sai na cika wutar jahannama da mutane da aljani to duk dan wuta wannan kalman ta faɗi a kansa duk dan wuta ko mutun ne ko aljan shi yasa Allah ta'ala ce haka nan dai kalmar ubangijinka cewa sai ya cika wutar jahannama da mutane ta tabbata akan waɗanda suke kafurai kuma tabbasu ƴan wuta ne ba su da abunda zai hana a fidda su daga abun a hana a shigar da su wutar jahannama to dukkan wanda kaga an yi imani yaki ya gyara halayen sa yaki to kalma azaba ta riga ta tabbata akan sa wutar jahannama zai tafi sai Allah ta'ala ya ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْءٍ رَحْمَةً وَعِلْمًا فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ Ubangiji ta'ala ce allazina yahmiluna al'arsha mala'ikun da suke dauke da al'arshi wa man hawlahu da mala'ikun da suke gefen al'arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim suna tasbihi tare da hadawa da yabon ubangijinsu wato suna cewa subhanallahi wa bihamdihi
سبحان الله وبحمده ويؤمنون به وسنا إيماني ده الله تعالى ويستغفرون للذين آمنوا وسنا نيما وودن ده سكي إيماني غافرة سنا توا ربنا وسيت كل شيء رحمة وعلمة يا الله كايد وتكوني أبو وجه الرحمة ده إلمي واتو إلمنك يا مامي يكوئنا رحمة كتامام يكوئنا فاغفر للذين تابوا كغافر تاوى إن سكا توبة إزوا غريكا واتبعوا سبيلك سكا بتفركنك وقهم عذاب الجحيم ككيا سدق عذاب روتر جهنم لا يكون سكي وانا أدعا أنا الله تعالى إن أنا من إدن كي باكا إن تسبيهي تو كساني ما لا يكون سنائي ما سنائي ديري درانا باسا ينكي وها يسبحون الليل والنهار لا يفترون سنا عينهم تسبيهي ديري درانا kuma ba sa yankewa to shi yasa hatta mala'ikun da suke dauke da al'arshi to suna yin tasbihi annan duniya an ce su hudu ne in an je lahira kuma wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya su takwa da su dauke al'arshi to suna yin tasbihi haka mala'ikun da suke gefe da gefe suna cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi ma'ana subhanallahi tsarki ya tabbatar ma ubangiji baya sifantuwa da sifa ta tawaya وبحمده كما دا يبا مسا واتو دوكان سيبو في نيبو الله تعالى سيبانتو دا سون با سيبانتو دا سيبا تتويا سيبو في نسقبات اي سيبو في نينا كمالا نيبو تو هكا سكي سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده حديث يا انغانتا دا غمان زالة سسما يتي دوان دا دي تي سبحان الله وبحمده سو داري تو بابو وان دا دي كاموشي على دا او النرانا سيدي وان دي سو دارين شيدين ما كو كما يكارا kuma baya wahala cikin minti nawadi minti 15 zaka ce subhanallahi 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 bihamdihi subhanallahi bihamdihi zaka yi dari subhanallahi bihamdihi subhanallahi bihamdihi subhanallahi bihamdihi minti 15 zaka yi guda dari idan kai haka duk duniya ba wanda zai kamo ka lada sai wanda yi wannan ko ya kara saboda falalan da ke cikin wannan tasbihin sannan hadisi ya inganta daga manzala sasuma ce kalimatani khafifatani ala lisani ثقيلتان في الميزان حبيبتان الى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم كلمه ميم guda biyu suna da sauki wajen fada a harshe Allah ta'ala yana son su kuma suna da nauyi a sikeli shine سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم to yana da kyau mutun ya dinga yi mala'iku kam suna nan suna ainihin bautawa ubangiji subhanahu wa ta'ala dare da rana ba tare da sun yanke ba ba sa yankewa to kai don baka yi tasbihin ba bai zai cutar da Allah ba ko baka bauta Allah ba ba abin da zai same shi ko ina sama wurin bauta ne na mala'iku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace atati samau fa huqa laha anta ida ma fiha mawdhi arba'i asabi illa wa fihi malakun saji sama tayi kara ya kamata tayi kara don ba ina zaka sa in yatsunka guda hudu face akwai mala'ika a wajen yana sujjada ta cika da mala'iku suna sujjada saboda haka in baka yi ba ma Allah ta'ala yana yi abin da mala'iku suna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala sannan sun yi mala'iku sun yi imani da Allah dukkanin su mu'minai ne kuma la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ba sa saba wa Allah suna aikata abin da Allah ya ce su yi ne in Allah ya ce su yi su yi in ya ce su bari ba sa saba wa Allah ta'ala sannan kuma suna nemawa wato mu'minai masu neman gafara zuwa ga Allah ta'ala suna nema musu gafara duk wanda ya yi imani mala'iku suna nema masa gafara suna cewa ya Allah iliminka da rahamarka ta alwaci ko ina da ina ka gafarta wa inda suka tuba zuwa gare ka suka bi tafarkinka ka kiyaye su daga azabar wutar jahannama aljahim sunane na wutar jahannama saboda haka mala'iku da su dinga nema maka gafara idan kana neman gafaran ubangiji ta'ala ka zama mutumin kirki ka gyara wato ainihin imaninka hadisi ya tabbata a cikin sahihi muslim من زال سسمع إذا دعا المسلم لأخيه بظهر الغيب قال الملك قال الملك آمين ولك بمثله إذن مسلمي الدعاء ودن أوان سباتاري دي أساني با دن أوان كان بيسان كان مسا الدعاء كتي الله يغفر تا مسا الله يشريشي الله يمسا رحمة الله يباشي أرزكي الله يتريشي دا تري وانسا سيما لايكا دنگا چوا آمين ولك بمثله آمين كيما الله يمكا إرين حكا كيما الله يمكا إرين حكا in ka roƙa masa miliyan ɗaya sai mala'ika ya roƙa maka miliyan ɗaya ka roƙa masa miliyan dubu sai mala'ika ya roƙa maka miliyan dubu dole a nan wa ya taɓa ɗaga hannu ya roƙa wani kuɗi kowa ya tambayi kansa ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ka ba wani miliyan biyar ya Allah ka azurta wani da biliyan ɗaya
babu ai don akwai ma dai gaskiya nan Allah dai baya karewa yana da wahala sai dai mutum ya roka wa kansa kawai ko ba haka bane roka wa kansa kawai in wani ya ce ma ka masa addu'a ai ka masa dunkule to kaga yi wa wani addu'a yana nuna yan uwantaka yana nuna imani to shi yasa idan kai kuma mala'ika sai ya ce kai ma Allah ya maka irin wannan saboda haka in ka roka ka roka masa kuma ka roka wa kanka kenan to amma baka ji a jikinka cewa ka roka wa kanka ne shi yasa kai kawai kake so dai Allah ya baka din kadan dinga san masa ko ya baka biliyan daya kadan dinga bashi 100,000 ya zama dai kai ne mai kudin shi kuma kana dan taimaka masa dai yana jin dadi yasa galibin masu kudi ba sa son wani ya kudi su su dai suna dan taimako dai masu taimakawan kenan to idan ka roka Allah ta'ala sai ya sai ya baka kai ma ka roka wani mala'iku su ce amin kuma sai a baka to mala'iku suna yi wa mu'mine addu'o'i wurare daban-daban Allah ta manzo sai yana cewa inna lillahi mala'ikatu yusalluna ala saffil awwali Allah da mala'iku suna yi wa safin farko addu'a Allah maghfir lahum warhamhum Allah maghfir lahum warhamhum Allah ka gafarta musu ka ji kansu sabai suka ce da sahu na biyu ya rasulullah manzo sai yace Allah da Allah da mala'iku suna yi wa sahu na farko addu'a da sahu na biyu yace Allah da mala'iku suna yi wa safin farko addu'a suka nake suka sake nacewa sahu na biyu ya shiga a wata riwayan sai aka ce da sahu na biyu a wani hadisin kuma manzo sai yace sawu sufufakun ku daidaita sahunku ku daidaita sahunku saboda haka gobe ka zo da wuri ka zo ne ka zo a ainihin safin farko don ka samu wannan addu'a ko manzo sai ma yace duk wanda ya sallan asuba sai ya zauna inda yake bai tashi ba bai yi magana ba alwalansa ba torore ba mala'iku za su yi ta masa addu'a suna cewa Allah maghfir lahu warhamhu Allah maghfir lahu warhamhu ya Allah ka gafarta masa ka ji kansa ya Allah ka gafarta masa ka ji kansa to saboda haka mala'iku suna yi wa waɗanda suka yi wato ainihin imani suna yi musu addu'a musamman wanda suka tuba suka bi tafarkin Allah subhanahu wataala suna roƙa musu rahama da gafara sannan kuma suna roƙa musu Allah ya kiyaye su daga azabar wutan jahannama sai Allah ta'ala ya ce rabbana bana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وبنجي تعالى ربنا ملائكو سيسو دين غفتا ربنا يا أبنجي وأدخلهم جنات عدن ka shigar da su aljannatai na dama wato mumine fa kasan mumine yayi sa'a kenan shi mai imani mala'ika yana roƙa masa aljanna ya Allah ka shigar da su aljannatai na zama allati wa'adtahum wanda ka musu alƙawari don Allah ta'ala ya ce duk wanda ya imani ya aiki na gari sakamakon sa aljanna ne innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula aljanna ma ta kololuwa in kai imani kai aiki nagari to sai mala'iku su dinga addu'a ya Allah ka shigar da mu'mine aljannan da kai musu alƙawari a tina wa Allah alƙawarin da yayi wa mu'mine kuma ba wai ya manta bane to ka wannan addu'an ai tana da muhimmanci mala'iku ne suke yi wa mutum to in ka zo mutumin kirki mala'iku suna yi maka addu'a kullum in mutumin banza ne kai kuma shikenan ba ruwan mala'ika da kai kai ba ma mala'iku mutanen kirki ma suna maka addu'a kullum garin Allah ya waye kullum kuma adadi mai yawa ko ka ko mutun ya sani ko bai sani ba domin a tahiyya a sallan azhar kana tahiyya biyu la'asar tahiyya biyu magariba tahiyya biyu isha tahiyya biyu asuba tahiyya daya tahiyya nawa kenan tara to a cikin tahiyya taran nan kana cewa wa ala ibadillahi salihin ya Allah kai rahama wa bayin Allah salihai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh السلام علينا وعلى عباد الله كنا توا يا الله كي رحمة كي أمينتي جباين الله صالحي تو إن كي باون الله صالحي ني كاشي غتكي وانا الدعاء إن كو با صالحي ني كي بابا كاشي غبا تو كوني مؤمني ينا يمكا الدعاء سو ترى متون ديا كوني متون ديا كاغا كافين أبيتا غريم كو كوي متون نوني سكي مكا الدعاء كان أبارك أسان كو كاغا مليوين متانيني musulmi biliyan ɗaya suna yi maka addu'a
kullun sautara in ka zama mutumin kirki. Ai wannan addu'o'in kawai sun ishe ka, banda addu'o'in da mala'iku suke maka. Amma in ka zama mutumin banza, kai bawan Allah ne amma ba na gari ba, to baka shiga cikin wannan addu'a ma. Don bayin Allah na gari ne ake musu wannan addu'a din, Allah ya samu a cikin su. Yace wa man salaha min abaihim, da dukkan wanda ya imani daga cikin iyayensu ma ka gafarta masa koda bai aiki irin nasu ba. Wa azwajihim, da kuma matayensu. Wa zurriyatihim, da kuma zuriyansu, wato ƴaƴa da jikoki, dukka musu gafara. Innaka antal azizul hakim, ya Allah kai ne mabuwayi kuma mai hikima. Dukka sa su a aljanna. Mala'ika ne fa, mala'ikun da suke roƙa maka, mala'ikun da suke al'arsh, suke dauke da al'arshin Allah. Ya Allah, ka shigar da wannan bawan Allah naka aljanna da ka masa alƙawari, don ya yi imani yana aiki nagari. Ya Allah, ka haɗa shi da babansa da mahaifiyarsa a aljannan, matuƙar suna da imani. Ya Allah, ka haɗa masa matayensa gaba ɗaya waɗanda suke musulmi. Allah, ka haɗa masa ƴaƴansa da jikokinsa musulmi, duk ka haɗa su a gidan aljanna. Saboda haka idan ka shiga aljanna, kaf wa'innan za su shiga, su ka fi so a duniya, iyayenka, matanka, ƴaƴanka, jikokinka. Sai Allah ta'ala ya haɗa maka su. Wannan kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake faɗa, wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqba ad-dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna 'alayhim min kulli babin salamun 'alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Duk wanda ya haƙuri ya rike addini, yayi sallah, ya bada zakka, in yayi mummuna ya bi da shi da mai kyau, ya tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala, wa'annan dukkanin su Allah musu alƙawarin aljanna ta zama. Kuma ba su kaɗai ba, da su da iyayensu da matayensu da ƴaƴansu da jikokinsu wanda suka yi imani. Sai Allah ya je ya haɗa ka a can. Domin idan ka shiga aljanna, ya kaleka baka ga babanka ba, ai hankalinka zai tashi. Baka ga mamanka ba, hankalinka zai tashi. Baka ga matanka ba, baka ga ƴaƴanka ba, ba jikokinka, don Allah aljanna za ta maka daɗi. To sai Allah ta'ala sai tattaro maka su gaba ɗaya, sai sa ku a aljanna. Ka zauna tare da su, kuna hira, kuna ɗebewa juna kewa. To kaga shi ne daɗin imani kenan. In kai imani, kai haƙuri, ka riƙe imaninka, to za ka ceci zuriyanka gaba ɗaya. Iyayenka da matanka da ƴaƴanka gaba ɗaya za ka cece su. A cikin suratu Tur, Allah ta'ala ya ce, wallazina amanu wattaba'athum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay. Waɗanda suka yi imani kuma zuriyansu suka bi su da imani, ƴaƴansu da jikokinsu, za mu riskar musu da zuriyan nasu, kuma ba za mu tauye musu wani abu na ayyukansu ba. Shikenan, ka yi imani, matanka, ƴaƴanka, iyayenka su ma su imani, duk sai a je a haɗa ku a aljanna gaba ɗaya. Wannan garaɓasa ne, garaɓasa ne. To amma idan aka rasa na gari gaba ɗaya, kaga makoma sai ta zama can. Allah ya kiyaye. Saboda haka ka yi imani, ka ji tsoron Allah, ka tarbiyyantar da ƴaƴanka su zama masu imani, masu tsoron Allah, sai ka ci albarkacinsu. Aljanna na ai hawa ɗari ne. Yanzu idan kana hawa na 20, ɗanka kuma yana hawa na 50, ai ya maka nisa. To ka yi ƙoƙari ya zama mai tarbiyya, mai ibada, ya samu hawa 50 ɗin. Kai kuma kana hawa na 20 ɗin, sai a ɗaga ka a kai ka hawa na 50 ɗin a haɗa ku da shi. Shi kenan, ka ci albarkacin ɗanka. Wannan shine amfanin tarbiya kenan. Amma kamar tarbiya ba, shikenan ba ni albarkacin sa da zaka ci. Sai dai wahalar sa da zaka sha kawai a nan duniya, bai zai amfane ka ba. To Ubangiji subhanahu wataala yace mala'iku suna yin wannan addu'a. Sannan Allah ta'ala yace innaka antal azizul hakim. Mala'iku sai su ce, ya Allah, kai ne mabuwayi, ba abin da yake gagaran ka, kai ne gagarau. Ba wanda ya isa ya ci nasara a kanka. Alhakim kuma kai ne mai hikima. Kai kake yin abu yanda ya dace, babu kuskure. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa qihimus sayyi'at. وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ وَمَنْ تَقِ السَّيِّئَاتِ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَهُ وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Ubangiji ta'ala ce sai mala'ikunsu ce waqihimu sayyi'at, Allah ka kare su daga yin munanan ayyuka, daga aikata munanan ayyuka, zunubai, sabo, kuma ka kare su daga sharrin munanan ayyuka. Menene sharrin munanan ayyuka? Shine sakamakon da yake biyowa bayan munanan ayyuka, shine azabar Allah ranar alkiyama.
ma'ana ya Allah ka kare su daga azabar da ake yi wa masu munanan ayyuka. Ko dai addu'an tana nufin kar ma su yi munanan ayyukan ballantana su je su fada cikin azaban, ko kuma in sun yi ma Allah ya gafarta musu kar ya jefa su cikin mummunan sakamako na munanan ayyuka. Duk ayan ta dauki duka guda biyun shine ma'anan waqihimus sayyi'at, ka kiyaye su munanan ayyuka da kuma sakamakon munanan ayyuka. Waman taqi sayyi'at, ya Allah duk wanda ka kiyaye shi mummunan sakamako na munanan ayyuka yauma idin a wannan ranan wato ranan alkiyama, faqad rahimtahu, lalle ka tausaya masa, ka yi masa rahama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur, duk wanda aka shiga aka nisanta shi daga azabar Allah daga wutar jahannama aka sashi a janna wannan ya samu babban rabo. To da haka Allah ta'ala ya masa rahama, faqad rahimtahu, ya Allah ka ji tausayin sa ka masa rahama. Wa zalika huwa alfawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma, a kiyaye ka daga azabar wutan jahannama ka ganka a janna. To babu wani rabo kuma babba sama da wannan. Duk abin da zaka samu a duniya nafila ne, rahamar lahira ita ce rahama, ni'imar lahira ita ce ni'ima. Shi yasa daga cikin addu'o'i muhimmai wanda mumine bayin Allah suke yawan yi, wanda kuma kowane musulmi ma ina ji ya haddace wannan addu'a, sai dai kila bai san muhimmancin ta bane, ita ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ba addu'a da tafi tattaro alkhairi na duniya da lahira da neman tsari daga sharrin lahira kamar wannan addu'a. Rabbana atina fid dunya hasanatan, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Shikenan ka roƙi lafiya, ka roƙi arziki, ka roƙi mutunci, ka roƙi ɗaukaka, ka roƙi imani, ka roƙi ayyuka na gari, ba abin da baka roƙa ba. Ka roƙi farin ciki da walwala. Wa fil akhirati hasanatan, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka roƙi aljanna, ka roƙi ƙetare sirai, ka roƙi Allah ta'ala kyawun ayyukan ka su rinjayi munana, ka roƙi ni'imomi na lahira da rahmar Allah gaba ɗaya, domin yana cikin hasana, abu mai kyau. Sai kuma ka ce waqina azaban nar, Allah ka kiyamu daga azabar wutan jahannama. Shikenan, in Allah ya amsa wannan addu'an, to ai kai kan ka gama hayewa duniya da lahira. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tawafi a tsakanin rukunul yamani da hajarul aswad wannan addu'an yake yi, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, ita yake maimaitawa tun daga rukunul yamani har ya zo hajarul aswad. In ya wuce hajarul aswad sai ya hada da wasu addu'o'i. To ko ina ka je mai aikin haji bai da addu'an da ta wuce wannan, mai umra bai da addu'an da ta wuce wannan, mai tahajjud bai da addu'an da ta wuce wannan, mai tarawihi, mai karatu alqur'ani ya daga hannu ya addu'a, mai addu'a cikin sujjada babu addu'an da ta wuce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Dun kudalliyan addu'a ne da ta taro alkhairin duniya da lahira, kuma ba musulmin da bai haddace ta ba. Sai dai matsalan kawai bai san ma'anan ta ba, ko kuma bai san muhimmancin ta ba. To sai ka gane muhimmancin ta daga yau, kuma ka yawaita yin ta, sai ka ga al'amuran ka suna tafiya yadda ya kamata. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyi al-karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malami tambaya ke cewa shin malam menene silar zuwan mata masallaci da kuma hukuncin hakan a musulunci? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. يا على تماتا سوزو مسلاتي سوي سلا أما سوي سلا أجد أجن سويافي أكن سوزو مسلاتي سوى دا منزل أساسما أتي لا تمنعوا إماء الله مساجد الله وفي بيوتهن خير لهن. يتي كركو هنا ماتا زوى مسلاتي أما سوي سلا أجد أجن سويافي أكن سوزو مسلاتي سو جمع إباواجي بيني أكن سوزو kuma su je su yi sallah. Mace ta yi sallah ita kadai a ɗakin ta, yafi lada akan ta zo masallaci ta yi sallah a jami'i. Kuma ko da masallacin manzon Allah ne sai suma na Makka, ko da masallacin Ka'aba, don a can manzon Allah suma ya faɗi wannan magana, ya ce kar kwana mata zuwa masallaci, masallacin sa kenan na Madina, amma su yi sallah a gidajen su shi yafi. Shikenan magana ta ƙare. Saboda haka in ta ga ba za ta iya tarawihi ba a gida, shaitan zai rinjaye ta. Kuma a anguwansu akwai ɓangaren mata a masallacin, sai ta zo ta yi sallah a masallacin sallan tarawihin ta ko tahajjud ɗinta, babu laifi, don ƙila in ita kaɗai ne ba za ta iya. Amma in za ta iya ita kaɗai a cikin ɗakinta, to shi ya fi a kan ta fito masallaci. Sallan farilla za ta iya ita kaɗai a ɗakinta, babu buƙatar sai ta zo masallaci. In ta zo masallaci ba ta yi laifi ba, amma in ta yi a ɗakinta ya fi mata lada, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Na'am.
wanda yake cewa mallam yace mutumin da baya iya azumi saboda tsufa yace mallam ya zai ciyar zai bada mudu mudu ne ko kuma dai zai bada dafaffen abinci da aka dafa a gidansa duk wanda ya ba laifi ko ya bada mudu mudu ko ne azumi mudun nabi ko ne azumi guda daya ko kuma ya dafa abinci ya bada buɗe baki da sahur in da fefe ne sai buɗe baki da da sahur gaba daya in kuma wanda ba dafa ba in ya bada mudu daya in ya ga dama shi me wanda aka bawan ya je riba biyu rabi abun nan buɗe baki rabi kuma ya yi sahur da shi sannan kuma baya wajaba sai idan an kai wannan azumin misali yau an kai azumi daya to ya wajaba ya ciyar da kwano daya gobe an kai biyu ya ciyar da mudu daya jibi biyu amma kuma ya halatta ya dunkula ya hada ya bayar din kafin ayi azumin ko kuma bayan an yi azumin a hada a bayar gaba daya amma dai baya wajaba sai an kai azumi inda zai rasu bayan an yi azumi biyar sai ya rasu to iya na kwana biyar za a bayar masa in kuma ka dunkule na kwana 30 ka bayar tun farkon azumi shikenan in ya rasu kafin lokacin ya sauran ya zama sadaka bai zama wajibi ka bayar ba na'am wanda ke cewa mallam wanda ya bi liman sallar tarawih hadda shafa'i da wutri to shin zai iya tashi daga baya cikin dare ya sake yin wata nafila sosai ma zai iya manzala sama bai hana kai nafila bayan ka witri ba sai dai ya ce ij'alu akhir salatikum bil-layl witra ku sanya karshen sallan ku da dare ya zama witri wato witrin aka fi so ya zama a karshe amma kaman wanda zai sallan tarawih tare da liman to yayi witrin tare da liman yafi saboda hadisin da yake cewa in kai gama tare da liman da ka samu ladan qiyamul-layl gaba daya to amma ba zai hana in ka tashi da dare kuma ka karo wasu nafilin ba saboda ya tabbata manzo Allah sai kuma yayi nafila raka'a 8 da dare sannan sai ya kawo witri raka'a 1 sai ya sake kawo kuma raka'a 2 nafila kaga yayi nafila bayan witri kenan ya halatta wanda ke cewa mallam na kasance mai yawan ibada sosai yace to amma yanzu mallam na koma baya sosai yace mallam menene shawara shawara shine kai ta istighfari ka tuba daga laifukan da kake wa Allah ta'ala ka nisanci sabon Allah duk wanda da yana ibada sai ya ja baya to zunubansa ne suka yi yawa idan zunubai in sun yawa suna hana ka ibada ma'asillahi in kathurat alayka tasuddu alayka subulal inbi'asi duk wanda sabon Allah yayi yawa to ba zai iya ibada yanda ya kamata ba to saboda haka sai ka daina saba Allah kai ta istighfari Allah ya yafe maka zunuban to zaka ga ka koma yi shi yasa daga cikin magabata wani idan yayi bacci har gari ya waye bai tashi yayi nafila ba to da rana zai wuni tunanin wani laifi wa Allah wani laifi wa Allah ya hana shi tashi yayi qiyamul layl in ya tuna wani laifi sai ta istighfari ta tuba Allah ya gafarta masa laifin saboda kada kuma yau da daddare ma ya kasa tashi ko da haka in kaga baka da'a wa Allah ta'ala zunubanka ne sai kai ta istighfari kuma ka dauki matakai sosai na'am Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba daya Allah ya kara mana imani da tsoron Allah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين